kwankwasiya ce. Ai akwai filaye daban-daban ta ko ina wajen gari da waye aje a gina sababbin kasuwanni mana wanda za a yi ainihin plaza sun da waye da sauransu ko ina kasuwa ba ta nisa inda ta kama za a je a sai amma makaranta da kullum ƙara haihuwa fa ake yi ba yawan al'umma dai suke karuwa filin makaranta ya kamata ya ƙara girma ba a ringa suke shi ana gine-ginen da su dace ba gaskiya wannan tsari ne bai ba duk duniya ta san cewa wannan babu dan a fadin duniya ba inda aka taɓa yin haka ba inda aka taɓa yin haka sai a Najeriya a Kano da gani. To wani fata kuke da shi na shi wannan sabon gwamna da ya hau Abba Kabiru Yusuf wanda ake rikabi da Abba gida wani fata kuke masa na alƙawarin da ya tunkan a zaɓe shi na cewar idan ya ci duk inda ya ga an yi gini ba a bisa ka'ida ba zai rushe domin dawo da al'ummar jihar Kano gurinta da kuma gina al'ummar jihar Kano gurare wanda ya kamata. Wani fata kuke masa akan ilimi da ya kwace wannan guri ya kuma rushe shagunan da aka so da al'umma? Ai fatar da zamu mishi Allah ya bashi nasara, Allah ya dafa mishi akan abin da yake saboda abin da yake shine daidai magana ta gaskiya domin kuwa gaskiya tsarin da ya dauka din shine zai fitar da ainihin talaka da yaran da za su taso mu mun riga mun yi mun wuce wajen. To amma me ne ai za mu haifi ƴaƴaye da sauransu kallon mu ma wasu babu su gama ba an zo an shiga rayuwarsu ana nema a rushe musu harkar ilimi kaga aka bai yi ba shine Allah dafa mishi ya bashi sa'a a kansu ya ci gaba da rugurguza su shine bayani. Sai mu ce nan ne kokari in samu jamu na yi kokari in samu hula ta kafin tawo amma zuciyar ka dace amma zuciyar ka dace Fulani makiyaya abu bayanin mu baya yawa amanan mu mun dauka baya ba ma wato cin amana ganin cewa ga baban mu gogo yayan mu yana bayan ga ya to wane ne wanda da gogo ya san menene abin da za mu iya yi a Najeriya. Mu Fulani wato tun kafin zuwa waya wannan waya wanda ko ake rike da ita tun kafin ta zo Fulani akwai yadda suke yadda suke communicating wa junansu yadda suke sadar da maganar a junansu. A yau wannan abin da kai a nan gurin nan kowa yana gani kamar a Kano ne, amma abin da ya faru a nan yau yana kunnen duk Fulani mafi yawa musamman ta na Central Africa gaba daya. Allah ya saka da alheri. Allah kai na ce Fulanin Central Africa sun sani ina ga Fulanin Kano. Ina ga Fulanin jihohi na 36 da haɗe da Abuja da bakwai ina suke? Alhamdulillah. Babu wani abin da za mu ce a ne gaba daya na ƙasa Allah ya saka da alheri. Amin Allah kai ku gida lafiya. Idan aka musu abu sun san cewa an yi Fulani kuma suna da amana kuma aka ce kwankwasiya na girma jagora ga ta da al'umma ana mata ana to jama'a assalamu alaikum. Na farko da ina so idan da godiya ga Allah matasa saurara ina matasa saurara ga mu ne ina so in fara godiya ga Allah da nuna mana wannan rana gobe cikin yadda Allah 21 ga watan goma shekara ta 2020. Saboda mahimmancin wannan rana muka shirya abubuwa daki-daki tun daga 20 ga wata 21, 22, 23 da sauransu na kaddamar da ayyuka na alheri wanda za su amfani jama'a a wannan jiha da ma ƙasa gaba ɗaya. Yau mun fara da buɗe wannan makaranta ta Minturin. Wannan guri wannan gona tana da matuƙar muhimmanci a gona. Kamar da kuka sani an lura in kira da 80 da ɗoriya muka shigo wannan guri muka sayi gonaki masu yawan gaske wanda alhamdulillah tun wannan lokaci da shi al'umma suna ta amfani da ita.
a wannan lokaci muka ga ya kamata wasu sassa musamman wanda ruwa yake zaizaya mu dasa masa bishiyoyi a wannan tsari ne da aka fara na ce ya kamata in zo gani rabona da wannan guri tun 1991 lokacin da muka fara harkar siyasa ba sake zuwa ba sai zuwan da nayi a bara yau ga shi mun dawo yayin da muke wannan aiki na sami labarin cewar akwai al'umma musamman fulani wanda mafiya yawansu suna cikin wannan gona muka fahimci cewar ba su da dama ta harkar ilimin addini ba su da dama ta harkar ilimin zamani shi da yasa muka bude makarantar islamiyya amma cikin shekara daya tun yara suna 50 suka kai 100, 250 yanzu suna kimanin 300 ya ba mu sha'awa kuma wannan makaranta an shirya ta ne musamman saboda waɗannan yara 'ya'yan fulani waɗanda suke a wannan gona da kuma wanda suke kurkusa da wannan gona mun san a cikin garin mun tura dama akwai makaranta tana nan muna fatan waɗannan fulani za su ci gaba da tabbatar da cewar 'ya'yansu sun yi amfani da wannan makaranta alhamdulillahi muna godiya ga Allah wannan ya nuna cewar mutanen Najeriya a kowane sashi suna buƙatar ilimi in dai fulani wanda suke riga gidaje jefi a wannan gona za su turo 'ya'yansu zuwa wannan makaranta ya nuna cewar da gwamnatoci da kuma masu hali za su yi makarantu na tabbata babu wani yaron da zai zauna a gida a ƙasar nan domin kowa ya san muhimmancin harkar ilimi saboda haka muna godiya ga Allah kamar da ba gani wannan makaranta ga azuzuwa nan saboda yaran suna da yawa a maimakon mu gina aji ɗaya mun gina azuzuwa guda 5 ga su nan kuna gani mun yi ofishin malamai mun yi masallacin juma'a wanda muke sa rai mutanen da suke wannan sashi za su je su rika sallar juma'a idan kuka duba za ku ga rijiya tuka tana nan yanzu ma mun so ana yin bohol a wannan guri idan kuka duba rufi za ku gano inji na lantarki wanda ake cewa sola ga ta nan a sama domin gano wuta a cikin ajujuwa wanda wannan zai sa malamai da ma'aikata su cajin waya wannan zai sa in Allah ya yarda za mu kawo kwamfutoci su suka sa cikin wannan guri. In Allah ya yarda yaran da za su fita daga nan sai sun zama daidai da yaran kowace makaranta ba wai a Kano ba a ƙasar nan ma gaba ke. Wanda yara da wannan makaranta mun sa ta a ƙarƙashin Gidauniyar Kwankwasiya Foundation. Ita ce da za ta ci gaba da biyan malamai ta yi musu uniform ta kula da abu makaranta da dukkanin abin da ya kamata za a yi wannan yara domin tabbatar da cewa sun samu ilimi ingantacce. Ba da shaka dama 'ya'yanmu 'ya'ya da suka fito daga ƙauyuka 'ya'yan fulani wanda kuma suke shan madara na tabbata aka ba su dama su ne za su zama irin su ne profesa alƙali da shi muna tare da shi da kula tafi za su zama na wannan sashi na Najeriya wannan su ne za su zo su zama shugabannin fulani na mulki Allah a Najeriya ga baki da. Sun Allah ya yarda ko muna addu'a ya ba da rai mu ga sanne za su zama sojoji su zama 'yan siyasa su zama 'yan kasuwa su zama manyan manoma da sauran harkoki na arziki tattalin arzikin ƙasa irin na zamani. Ina kira ga dukkanin wanda yake wannan sashi ya ba wannan makaranta haɗin kai da goyon baya kuma cikin yarda Allah tun da Allah ya sa mun zo mun so mu aikace kun mun sa
wannan dan ba ta wannan makaranta to ina son sanar da ku in Allah da jefi za mu iya rinka zuwa wannan guri kuma zuwa na kun san shiga ayyuka ne na alheri ba ba wannan makaranta ba a sashen ba gode muku matasa musamman wanda suka kawo tun daga birnin Kano da yawa daga cikinsu a kan babura da yawa daga cikinsu a cikin motoci bas wanda kamar da muka sani a tsarin kwankwasiya babu tsari na ba mutum naira ɗaya je taro saboda haka duk wanda ya taimaka da matasan da elders da jagorori da shugabanni muna musu godiya kwarai da gaske ina so a nan in gode wa lamidan adamawa Muhammadu Barkindo wanda shine shugaban Fulani na ma duniya gabaki da wanda ya turo ɗansa tsohon kwamishina ya zo ya wakilce shi ya turo tsohon dubuti gwamna na adamawa ga sha hannu na hagu ya zo ya wakilce shi da kuma shugabanni na Fulani na Najeriya na duniya gabaki da suke wannan guri da sauran shugabanni waɗanda suka taho suka samu matsala a kan hanya saboda inda yanayin wannan ƙasa take ciki a halin yanzu sai da haka muna godiya ƙwarai da gaske muna addu'a wannan makaranta Allah ya albarkace ta ɗan makarantar yaran Allah ya albarkace su da malamai da sauran ma'aikata kuma muna da jaddada musu cewar in Allah ya yarda za mu tsaya akan wannan makaranta mu samu yara mu samu matasa nan da 'yan shekaru masu zuwa ka ji su wasu suna Amerika wasu na India wasu na سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sarki cikin da zaki sarki da kike wallah ke tsoro ci gari mu je zuwa doro ka tashi masu mani ya sace da darma an gane wani kira za ka yi ga abba gida akan harkar ilimi wani kira za ka yi da shi da ya haɓaka harkar ilimi tun daga matakin firamare har zuwa matakin jami'a to ai ita daman wato ainihin
kwankwasiya kowa ya riga ya sani tun asali in dai harkar ilimi ne ai a arewacin Najeriya ko ce a faɗin Najeriya ba wanda ya kula da harkar ilimi da su tun da shi ainihin jagoran kwankwasiya ma shi da kuɗin shi ba yake amfani. Gwamnatoci nawa ne wanda suke gasu nan za ka ga budget na gwamnati da ake warewa education sectors da waye da sauransu amma suna bi suna turmishewa, amma shi ba budget din gwamnati ba ne, kudin shi ne ba, kudin shi zai ɗebi mutane ba adadi ya kai su kasashen waje su su ilimi da waye da sauransu. A maganar kuma abin da ya danganci ilimin primary da waye da irin su secondary da waye akwai free education da ake yi, sannan gyara makarantu duk ake kwakwasiya duk makarantun Kano in ka je kan za ka ga cewa in ka samu gini ko wani gyararre project din kwakwasiya ne. Sannan kuma makarantun yan firamare din nan ma da kake gani za ka ga uniform kyauta, abinci ana ciyar da su da waya, wani ma yaron dan abinci ma kaɗai zai rinka zuwa makaranta ba dan wai to ta haka kaga ana convince din ainihin ana jawo hankalin su yara da iyayen yaran ko dan ciyar wannan wani bai iya kai dan shi makaranta ba za ka ga cewa ya yi kokarin dan ya je ya ci abinci ma yaron ce yana zuwa makaranta. Ta haka shi kira ilimin ya shiga ra'ayin shi ya zauna ba ya sa ya karatu ko ba shi da niyya. So kaga wannan alamomi ne ko kuma in ce abubuwa ne wanda suke ba da nasara akan inganta ilimi. So kwankwasiya gaskiya an sani duk Najeriya babu sama da ita ne akan ainihin harkar inganta ilimi. To wani fata kake shi na Abba Gida ya gaji ainihin mai gidansa Rabi Musa Kwankwaso akan kai ɗalibai ƙasashen ƙetare karatu? Ai insha Allah muna kyautata masa to a yanda mai gidansa yake da kyakkyawan hali na inganta al'umma shi ma zai zama to haka, dan kusan halin su zai tafi daya bi izinin lai. Fatan da nake marke na insha Allah kuma Allah ya sa ya goya ma baya ya bi yanda mai gidansa yake yi domin a tare a ainihin inganta rayuwar al'umma ta fannoni daban-daban ba ma iya ilimi kadai ba. Na alheri yau ga shi ya shigo wannan gari na Munture. Muna cike da farin ciki. Mun ga masoya sun ga wannan bawan Allah. Muna gode da Allah da ya ba shi lafiya, ya ba shi riko, ya ba shi kishin al'umman Najeriya ba. Ina sai na kira gare ku matasa. Ku tsaya ku rike amana. Ku tsaya ku rike girmamawa ga wannan bawan Allah. Ku tabbatar cewa dukkan abubuwan da yake yi domin ku domin al'ummar jihar Kano da Najeriya. Zai girma jagora muna gode maka, Allah ya yi sakayya na irin waɗannan abubuwa da kake. Muna da wakilin shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa wadda ta fi sani da Yadda Allah Makbal, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaba mai lura da yankin arewa maso yammacin Najeriya jihohi 7 har da Kano. Bandira Alhaji Hamisu Shu'aibu Tunas, wanda wannan wuri za mu ba shi wannan abin magana domin ya gaisa da masoya ɗan uwa Fulani na hakika, Fulani na zahiri. Assalamu alaikum. كلنا كنت أدين المسلمين. أن وديني من قلم أنت مجنبته. أشياء الأمين كذا. saboda akwai makiyaya iri wa'anda ba su ci bari in dan bayani gaba. Makarantar da aka buɗe ita ce za ta kawo mana ci gaba. Mu samu mu shiga karatun nan mu samu ilimin zamani kuma mu samu ilimin addini. Shi kuma wanda bude makarantar nan Ubangiji Allah ka biya mashi bukatarsa, Allah ka biya mai bukatarsa, Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makarantar, saboda wanda ya ilimantar da mutum dubu ya fi wanda ya ma kuɗi. Kuma Allah ya raba mu da azzalumai. Yana kira ga sauran masu kishi su dawo su taimaka ma bawan Allah nan yadda ya gina makarantun nan, saura ma su gina makarantu domin a samu ilimi a ilimantar da 'ya'yan makiyaya.
Allah ya saka ma wannan gidauniya ta farko da alheri. Allah ya bashi shugaban kasa. Kuma mutumin da yake kokarin tallafawa Fulani a ko'ina suke a Najeriya. Mai girma bandirawan asali, excellency, Sarada Dr. Rabi Musa shugaban kungiyar Fulani na Najeriya baki daya. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, idan nan na faɗi wata magana sai ta zama magana, amma tun zuwa na a nan gurin nan tun daga hanya mun ba mu san wannan gurin ba, amma duk inda muka ga Kwankwasiya ce.